An Soja concept present Rayuwar Masoya. Da so samu ne da sai in ci kalmar bahara bana. Gaskiya dole Kausar ta yi haƙuri. Ko da za ki ƙona kanki ba zai taɓa cewa yana son ki ba. Matsalar da aka samu mu din masoya ne kin gane? Executive producer Fatima Tahir Saraki. Me yasa baka iya karatu idan har ba ma tare? Tunda na ji yarinyar na an ce ta fara son Umar, na ji na yafe mata duka marin da ta yi. Ki haƙura ki bar min Umar. Kin ko san abin da kike faɗa? Zan baki wannan mota. Dan Allah, wannan mota fasina. Makomar gangar jikin da babu numfashi a ciki. Makomar garin da babu mutane. Shine makomata idan har ya kasance ba na tare da su. Ko bai so ni dan Allah ba ma? Ya san sai so ni. Lyrics Hamisu Breka Dorai. Ko za ka iya tuna makomar fulawar da ba ta samun ban ruwa? Sharfan useless ce a gurina. Story and directed by Mujahid Soja.